karkashi. Masu saurare ku gyara zama da masu sauraron sabuwar waƙar fasihin jarumin nan wato Dainura M Inuwa mai taken mu farka mu 'yan arewa. Sabuwar waƙar da aka waƙe taccen ɗan ta'addan nan waɗan wahala ɗan iska wato ɗaya bila ta jika cilla. Masu saurare amma kan mu kama wannan waƙar har ƙarshe za mu so ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko cikin tasha mai albarka da ku yi mana subscribing da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu ko da yaushe zarar mun ɗora ta hannun mana allon mu kuma kan bidiyon namu da lakin da mu tabbas ba makawa hakan ne kaɗai ke tabbatar da cewa labarukan namu suna matuƙar gamsar da ku a koda yaushe musamman ma ta fannin waƙoƙin Hausa na Kannywood. Allah ya sa mu dace. Kare a wanta da comment da lakin da bidiyo kan bidiyon namu. To ana wata ga wata dai. Jim kaɗan bayan sakin sababbin bidiyon 'yan mandaga da suka yi kan yadda suka yi wasu 'yan mata 'yan aure fyaɗe. Hakan ya jawo a halin yanzu dai social media ana nan ana ta cece kuce wasu na tsine 'yan mandagan wasu kuma na Allah wadai da kalar wannan hali da suke aikatawa a Najeriya. Musamman ma kalar a halin yanzu dai yadda jihar nan ta Afirka yadda jihar nan ta jihohin nan na arewa musamman ma irin ta Zamfara, Sokoto, Kebbi, Maiduguri suna nan a wani kakalar yanayi da hali sai da shi na lillahi wa inna ilaihi raji'una ganin yadda a koda yaushe a halin yanzu dai abubuwa suna nan suna ƙara duhu musamman ma ta fannin tsaro su kuma dai wato dai jama'an tsaro babu abin da suke aikatawa ba ce kallo da kuma sa ido ba ruwansu da me ke faruwa. Amma dai wasu watanni na bayyana cewa jama'an tsaron fa suna yin iya nasu kokarin daga sama ne wato dai daga federal wato dai daga gwamnati wala a watan ba su wajiba ba shine nan babu abin da yake taɓakawa akan wannan al'amari baya komai wasu na ganin wai Tinubu ba laifin shi kan cewa mulkin nan sai yayi amma ko kuma ne nan da kuma ta jinin dan adam ba abin wasa bane ba. Shin ma saurare muna ganin cewa halin yanzu a Najeriya kafin a samu wanda zai iya gyara wannan kasar za a jima ko kuma dai ya dawo amma kada ku manta mun ga sa insha Allah don Allah yana tare da masu gaskiya. Masu da zanen gaskiya a fahimtar mu da babu wannan waka a matakin kayan arewa da aka yi wa shugaban madagan Najeriya Bello tun jika cinna tabbas kuma mu da muna fatan mu halin yanzu ba wai a mai waka ba fatan mu shi nan a kama su da yaransa dan masu shirwa ne nan a shirye da su idan kuma ba su shirye ba Allah mana maganin su daga kan mu fa wakashin shirin nan ne suke so ta da jama'a masu mutunta wasu da can son mana kwar kullum ba sai kana tafowa.